za mu ce bila. An gama zaɓe, an gama zaɓe, an gama zaɓe, an gama zaɓe, an gama zaɓe. Yaron da zai adalci, yaron da zai adalci. Yaron da zai adalci, yaron da zai adalci, yaron da zai waka. Ina bacci na mai kyau, mai daɗi. Ka san irin mafarkin da nake yi, da za ka tashe ni, kamar ya hauka. Wannan mai kai, mai gani. To wannan ai Yahaya Bello ne. To na rantse Allah, mafarki na biyu kenan a duniya. Wanda na taɓa yi, wanda ina tunanin ba zan ƙare irin shi ba. Na mafarkin na ga manzon Allah. Sannan na yi mafarkin Yahaya Bello ya zama shugaban ƙasa. Ina cikin za a kai shi bila. Za ka tashe ni. Ta za ka tashe ni. Shi wannan baban Ta za ka tashe ni. baban ka. Na, ubanka ne. To wannan da kake gani shine matashi na matasa wanda muke sa ran lalle cewa zai zama shugaban ƙasar Najeriya. Saboda mutum ne kowa zai gane cewa adali bane. To amma dole za a gane cewa wannan mutum adali ne ko mutum ne ingantacce mai son taimakon talaka. Saboda ta yadda za a gane cewa lalle Yahaya Bello mutumin kirki ne. In za ka duba haka cewa yana tare da Abdulrahman da sauran mutane wurin gaya ma gaskiya. Yahaya Bello tun da haka Abdulrahman mai kwashewa yana tare da shi to mutumin kirki ne. Yawwa an zo wajen. Ai duk shugaban da kaga Abdulrahman yana tarayya da shi wajen yaɗa manufofin shi. To mutumin arziki ne. Babu shakka saboda shi Abdulrahman mai kwashewa tabbas sai ya dana amincinka ya dar cewa lallai kai shugaba ne na gari kuma zaka ma jama'a adalci sannan zai bi ka zai yaɗa manufofinka. Ina alheri Ni zan cikin gaya wannan maka. bacci zaka zo ka tashe ni. Sai na rama. Ya kuri ya kuri. Ai inda Abdulrahman mai kwashewa ne. To ai an gama zance. In ka je ka tambayi duk wa'ansu matasa da suke tarayya da a cikin garin nan sun san Abdulrahman mai kwashewa.